بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 19 ga watan Jumadal Ula hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443 wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021
To irin yau mu al'adanci yin tafsirin Qur'ani ko to sai dai kun san muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikinta muna cikin aya ta 18 ko inda Allah ya magana game da asharaɗus sa'a alamomi na alƙiyama to shine muke bijirowa shekaran jiya rana wace yau mun tsaya ga alama ta nawa 48 ko yau da tara za mu tashi to ci gaba da kawo alamomi na alƙiyama kamar yadda sun ka zo cikin alƙur'ani da kuma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama tabbatattu mun yi alama ta 48 yau za mu tashi alama ta 49 yace yawan rowa tsakanin mutane yawaitar rowa daga cikin alamomin alkiyama rowa za ta yawaita in kuna tunowa mun yi baya cikin alamomin alkiyama dukiya za ta yawaita har ya zan a ɗauku dukiya a ba mutum ya ce mi zan yi da ita tawa ma ban san abin zan yi da ita balle in karba har ya zan ba abin da ke damun mawadaci illawa zai karbi sadakarsa in ya fitar ko to wannan yana ciki sannan kuma wani lokaci zai zo da za a jarabci mutane da bala'in rowa kowa ya koma ƙwanƙwanƙwam kamar na hana sarkin rowa shi kuma wannan ya zo cikin hadisin Abu Huraira hadisi mauqufi ga shi Abu Huraira yarda Allah tabbata gare shi Abu Huraira yace inna min ashratis sa'a an yazhara shuhu wal fuhshu Abu Huraira yace yana daga cikin alamomin alkiyama an yazhara shuhu rowa za ta bayyana har a gano in an ka ce abu ya bayyana kaga ya tashi da nakira har a gano ta ga mutanen wannan zamani ruwa za ta bayyana wal fuhshu da alfashoshi su ma za su bayyana mun yi bayyana alfasha ba yana cikin ashratus sa'a to da ruwa wannan hadisi ne hasanun imamu wannan athar na Abu Huraira athar ne hasan imamu Dabrani ya fitar da shi cikin littafin sa Mu'jamul Awsat ya tabbata ko kaga wannan ya nuna daga cikin alamomin alkiyama ruwa za ta bayyana haka cikin hadisin sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan yarda Allah tabbata gare su Muawiya yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace yana bayani game da abubuwan da za su faru ƙarshen zamani yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace la yazdadul amru illa shidda wala yazdadu an-nasu illa shuhha la yazdadu al-amru al'amarin mutane ƙarshen zamani al'amarin su bai ƙara komai illa shiddatan sai tsanani kullun garajiya da yau from bad to worst al'amarin mutane bai ƙara komai sai tsanani ana kuka kamar wani hadisi da ya tabbata duk dai daga shi sayyidina Muawiya lokacin khalifancin sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan yarda Allah tabbata gare su mutane suna kuka ai ba ayi kaza ba an bar kaza abubuwan da ake zamanin Abubakar da Umar da Muawiya ya ji koke-koken su wata rana sai ya hau munbari yayi huduba yace ya ku mutane sayyidina Muawiya da ya ji koke-koken mutane sun yawa sai ya hau munbari yayi huduba yace ya ku mutane duk abin da kuke gani gare mu ku yi hankuri yace la yati zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam duk abin da kuke gani gare mu yanzu to gara mu da waɗanda za su zo bayan mu
domin ba wani zamani da zai zo face wanda zai mai gurbinsa wanda zai zo bayansa ya fi hishari. Da magana sace sai a ce ra'ayinka ne, sai ya ce sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, naji wannan daga annabinku. wanne na ya kuwa baki masallaci na hira yace sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, naji wannan daga annabinku. Kaga maganar annabi ce kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba wani zamani da zai zo face komi muninsa wanda zai zo bayansa zai fi shi muni. Kaga haka al'amarin zai ci gaba har a naɗe shimfiɗa. Shine ma'anar la yazdadu al'amru illa shiddatan, al'amari bai ƙara komi sai tsanani. Yanzu lokacin Goodluck Ebele Jonathan mai malfa lokacin da bama-bamai suna tashi ko ina jin haka bam ya tashi, amma lokacin da ina bama-bamai ke tashi ina ne adda matsala? Jihohi uku ne, jihar Borno, jihar Yobe da jihar Adamawa. Nan ne Boko Haram sun ka ta'azzara. Haka ne ko ba haka bane? Sai can ba a rasa ba, da yake Boko Haram kuma lokacin Goodluck sai sun haka su kashi uku. Zamanin waccan gwamnati babban matsala ba ta tsaro ba Boko Haram ba, to sai sun kasu kashi uku. Kashi na farko Boko Haram mutanen Muhammadu Yusuf, su Boko Haram na asali, su ne kashi na farko. Kashi na biyu Boko Haram na ƙungiyar kan, ƙungiyar kiristocin Najeriya, sai ta yana ta Boko Haram, sai ta su sa bom. In sun ka sa bom ko masallaci ko ma cocinsu, kirista nawa an haka ma zai sa bom cikin coci? An kama su ko ba a kama su ba? Cikin 'yan Boko Haram akwai kiristoci? A musulmi ne aiko? Madallato, amma an kama kiristoci za su sa bom. Da ba a kama su ba sun ka sa bom lokacin nan, wa za a cewa? Boko Haram. Kaga shi ya nuna mana ƙungiyar kiristoci sun yi nasu Boko Haram. Sai su zo su sa bom, kaga sai su gudu, shikenan sai a ce ai mutanen Muhammadu Yusuf Boko Haram ne. Shine kaso na biyu na Boko Haram. Sai kaso na uku na Boko Haram su kuma barayi. Sai barayi su fasa banki, su yi sata, sai su fito suna harba bindiga sama suna Allahu Akbar, Allahu Akbar, zai ci ga 'yan Boko Haram can sun fashe banki. Ba 'yan Boko Haram bane, barayi ne. To kun ji yadda Boko Haram sun kasu lokacin. To su dai Boko Haram na asali mutanen Muhammadu Yusuf iyaka su jihohi uku, jihar Borno, jihar Yobe da jihar Adamawa. Amma ba su iso Sokoto ba, ba su kawo Zamfara ba su kawo Kano ba. Sai dai kamar yadda na ce muku akwai bangarori, to sai can ba a rasa ba akan manufa ta siyasa. Sai ka ga bom kwara guda ya tashi wani wuri, kamar irin bom din da an ka tasowa irin yau Juma'a na masallacin sarkin Kano, masallacin gidan sarki. Ba an tabbatar da bom ba, amma kaga shi wannan ai nadiran ne. Ina fatar kun fahimta. To za mu ɗauka ba mutanen su Muhammadu Yusuf ba ne, ko dai na ƙungiyar kan ne ko na ɓarayi. Mun fi tuhumar ƙungiyar kan, Boko Haram da Kiristoci suna tadda wannan bom. Amma ba kullum yake tashi ba ai a Kano ko? Madalla haka Bauchi an ɗan samu ɗan hargitsi shi ma na Boko Haram, bai da yawa. Nan Sokoto shi ma bom ya taɓa tashi sau guda, lokacin nan sau guda, shi ma sai mu ɗauka na siyasa ne. Tunda lokacin nan gwamnan Sokoto bai da shiri da federal government, kaga domin a yi blackmailing ɗinsa kuma a bashi tsoro ya zo ya bi su ko ya basu su sai a taddan mai bom. To shi ɗai ne, amma ran da ya tashi har an ka kare wani bai koma tashi ba kuma. Nan za ku gano ba waɗancan ba ne. Inda dai adda matsala zamanin Goodluck jihohi uku ne, Borno, Yobe da Adamawa. To haka sai an ka ce a yi addu'a, a yi duƙufa ga addu'o'i. Kasan mun ka duƙufa ga addu'o'i ko da ƙunuti da komi sarkin musulmi ce a yi ƙunuti, da shugabannin ƙungiyoyi sun ka ce a yi ƙunuti. An yi ƙunuti sannan ko ba a yi ba? An yi ƙunuti 2013, an yi ƙunuti 2014. Ina fatar kun fahimta. Duk da umarnin wa?
da umarnin sarkin musulmi. To lokacin nan da bumabumai ke tayi zamanin Ebele Jonathan, zamanin gwamnatin Jonathan, amma an ji yunwa a tsakaninku da Allah. Na san ku ba 'yan Goodluck kuke ba, tsakaninku da Allah zamanin Goodluck akwai yunwa, akwai tsadar abinci, akwai tsadar kayayyaki, tsadar rayuwa akwai ta? Babu ta. Sai mutane sun ka tashi, musamman mutanen arewa, ko musamman musulmi ne daga cikinsu, an haka ma addu'a, Allah ka jaye ka ba Muhammadu Buhari ko? An yi azumma, an yi qiyamul layl, an yi saukar Qur'ani da yanki da komi an yi faɗi tashi, ba irin kara kai da ba a yabo. Wasu sun mutu wurin neman dai Buhari dai ya kai, wasu sun kaririye, sun zan permanent incapacitated, wasu sun salwantar da dukiyoyi masu yawa duk dai don Buhari ya kai. Yanzu lokacin nan inda wani ya ce muku zamanin Goodluck zai fi sauki ga talakawan Najeriya musamman na arewa bisa ga in Buhari ya hau, ko Qur'ani baka dafa ka rance ka ce ƙarya ce? To tsakaninku da Allah da sannan da yanzu wanda ya fi sauki sannan ya fi sauki. Ni dai gare ni ku gare ku fa ko gani kuma ya fi wancan ya fi sauki ko? To mi an kai kenan? Ka gani an yi gyaran an zo wurin gyaran gira an ɗebe ido, ko Hausawa suna cewa an yi kunu don abki sai ya leme sai ya zube. Ka san kunu ya fi fura abki ko? In gerun baya da yawa, maimakon a yi fura sai a ce a yi kunu, tun da shi ruwa aka zuba mai da yawa sai a ce ya cika kwano. To sai an ka yi kunu don neman abki, ana yi an kasa ga ƙwarya sai ƙwarya talle mai sai ta zube. To abin da an zo neman sauki, ashe tsananin ba ku ko fara ba sai zamanin Mallam Muhammadu Buhari za ku shiga tsanani. Ka gani, la yati zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, ba wani zamani da zai zo face wanda zai zo bayan sa yafi zama shari. To abinda a addu'a mu faduwar gaban mu yanzu a ce in Muhammadu Buhari ya wuce wanda zai mai gurbi ne a ce gara Buhari da shi. Kamar yadda naji wani baka tsine yana ga bidiyo ne yana ana turawa yana cewa sai kun zo da rana da tocilan kuna yadiya ina Muhammadu Buhari ya kuna neman sa, nace bakin ka ya sari dukin ku tarkwashi. Mugun baki ne yake muna ko? In dai abu ya fi haka lalacewa, to yana ganin sai mu kwashi kayan babban Najeriya. To Allah ka shiryar da mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. To shine Muawiya dan Abi Sufyan yadda Allah tabbata gare ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazdadu al-amru illa shiddatan. Al'amari na mutane ƙarshen zamani bai ƙara komai sai tsanani, kullum from bad to worst. Jiya da yau ga ta nan mun gani. Wata rana ina tafiya cikin gari da motata sai da cimma wani mai agwagwa, bayan agwagwarsa ya sa fotanni biyu na Goodluck sai ya rubuta Baba come back. Nace inna lillahi wa inna ilaihi. Baba come back nan cikin gari sako ta faru ranar da Goodluck zai zo wa campaign 2019. Gaba ɗaya shagunan Sokoto rufe su an kai, kowa ya shige don su nuna su ba tare da shi. To yau Sokoto ce ake cewa Baba come back, ake ce ma Goodluck Baba come back. Jama'a abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Da Allah kawo mana sauki. To shine wannan hadisi na Muawiya da yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yazdadu al-amru illa shiddatan, la yazdadu al-amru illa shiddatan wa la yazdadu an-nasu illa shahan. Haka mutane ba su ƙara komi illa rowa, kowa ya zama rowaci, kowa ya zama kwankiro. To wannan hadisi Imam Dabrani ya fitar da shi cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, da Imam Hakim cikin littafin sa Mustadrak. Hadisi ne tabbatacce. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga ashe kenan daga cikin alamomin sa'a bayyanar rowa ga mutane. Sai malamai sun kace rowa akwai babba akwai karama, sannan akwai kowace rowa ba ta da kyau, amma akwai wadda ta fi muni. Babbar rowa ita ce yin rowa ga haƙƙin da Allah ya azama na wajibi.
haƙƙin da an ka nema gare ka na wajibi kamar zakka, kamar ciyar da 'ya'yanka da matanka duk waɗanda Allah ya sanya ci da su ƙarƙashin kulawarka ba haƙƙi ne na wajibi ba, to yin rowa ga haƙƙi wanda an wajibi ita ce babban rowa. Ina fatar kun fahimta. Sannan rowa ga haƙƙi wanda yake mustahabbi ƙaramar rowa, kaga girmanta bai yi kamar ka hana abin da an ka mustahabbanta a kanka, bai yi girman laifi ne amma bai yi girman laifin ka hana abin da an ka farlanta a kanka ba. Muna tare? Madalla, to wannan ita ce rowa mafi girma, rowa ga haƙƙin da yake wajibi a kanka. To sai rowa mafi muni, kowace rowa mai muni ce amma akwai wadda ta fi kowace muni. Rowa mafi muni ita ce rowa ga shugabanni. Shugaba ya zama rowaci, to shugaba ya zama rowaci ya fi muni bisa ga talaka ya zama rowaci. Don me? Talaka ba hakkin kowa a kansa, amma shugaba hakkin jama'a yana a kansa. To wanda yake kula da hakkin jama'a kuma ya zama rowaci, to ita ce rowa mafi muni. Hadisai da yawa annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar game da rowa. Akwai hadisin Abu Hurairah, hadisi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙura wadda ta samu mutum wurin jihadi na daga kalmar Allah ba za ta taɓa haɗuwa da hayaƙin jahannama ba. Ma'ana duk wanda ya ce wurin yaƙi na daga kalmar Allah ƙura ta samu jikinsa, to wannan ƙura za ta kare shi daga hayaƙin jahannama ba zai taɓa jikinsa ba. Annabi ya ce kamar yadda imani ba zai haɗu da rowa ba cikin zuciya guda. Duk zuciyar da adda imani to ba za ka samu rowa ba cikinta. Duk zuciyar da adda rowa in ka buɗe ta za ka iskan babu kwambar take ba ta da imani. Da rowa da imani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su haɗu cikin zuciya guda ba. Kamar yadda ƙura ta jihadi ba za ta haɗu ga jiki guda da hayaƙin jahannama ba. Allah ya tsare mu daga jahannama kuma ya tsare mu daga ruwa. Hadisi ya tabbata cikin Adabul Mufrad. Imam al-Bukhari ya kawo cikin littafinsa Adabul Mufrad, hadisin Jabir dan Abdullah. Jabir dan Abdullah al-Ansari yace mun zo mu mutanen Madina, yan kabilar Bani Salama. Mun zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan mun musulunta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye mu yace ya Bani Salamata man sayyidukum. Ya ku yan kabilar Bani Salama, wane ne shugabanku? Qulna al-Jadd ibn Qais ala anna nubakhiluhu. Sun kace shugaban mu shine Jadd dan Qais, sai dai manzon Allah muna jingina shi ga ruwa, marwaci ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyu da'in adwa min al-bukhli sayyidukum amr ibn al-jamuh. To marwaci ne an kace to wace cuta tafi wayan magani kamar rowa? Wa ayyu da'in, kaga sai manzon Allah ya kira rowa da'un. Me da'un? Cuta, rashin lafiya. Wanne rashin lafiya tafi wayan adawa, tafi wayan magani, tafi wayan al'amari min al-bukhl kamar rowa. Ma'ana kamar annabi na cewa ai babu cuta mai wayan magani kamar rowa. Rowa ai cuta ce, ai bi ce. Sai ya ce na cire shi. Da yau shugabanku Amr ibn al-Jamu, sai an ka cire Jadd ibn Qais marwaci, sai an ka sa mai kyauta. Hadisi ne sahihi, Imam Al-Albani ya kawo cikin littafinsa Adabul Mufrad. Imam Al-Albani, Imam Al-Bukhari ya kawo cikin littafinsa Adabul Mufrad. Imam Al-Albani yace hadisin ya inganta cikin Sahihul Adabul Mufrad. Kun ji wannan? Ashe kenan dangane da wannan hadisi, ashe rowa tana cikin impeachable offenses. Ya halatta a tsigi shugaba in an gano marwaci ne, an zaɓe shi ba a san halinsa ba, da an ka kamun ludayinsa an gani kai wanga kwankiro ne, dakare ne, marwaci ne, sai 'yan majalisa su yi maza kada a tsaya ya ci hakkin jama'a, sai a cire shi. Me dalilin mu? Saboda ga manzon Allah ya cire marwaci, ya sa wanda bai da rowa. Don haka marwaci ina 'yan majalisa, duk wanda kun ka sani an marwaci ku yi kokari ku yi awon gaba da shi, a sa wanda bai da rowa. Babban rowa kuma nace muku rowa game da haƙƙin da yake wajibi, haƙƙin ubangiji. Wace rowa ta wuce ka ce bai halatta a ɗabi kuɗin gwamnati a yake addini da su?
amma ya halatta a ɗebi kuɗin gwamnati da muke da haƙƙi musu bello yabo ire-ire na musulmi ba a yadda a ɗebi kuɗin gwamnati a taimaka ma addini amma ya halatta a ɗiba a taimaka ma wasa jama'a ƙin taimaka ma addini da dukiyar gwamnati rowa ce ko ba rowa ba ce rowa ce mugunyar rowa ma to kadiba wani da hawa ne ba sai na ambaci suna ba da hawa ne yace ba ya halatta a ɗebi kuɗin gwamnati ya saba ma doka a ɗebi kuɗin gwamnati ya aikin addini don haka kwamitin da ake turawa su raki alhazai ya soki wannan kwamitin amirul hajji ya soki ya soki kwamitin federal government delegation masu raki alhazai an soki bayan ya soki wannan game da aikin hajji me matsayin aikin hajji gare mu musulmi hajji ya wuce wajibi rukuni da cikin rukunin musulunci hajji rukuni ne walillahi ala nasu hijjul baiti man istata ilaihi sabila sai ce wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin Allah ya farlanta hajji ga mutane ga duk wanda Allah ya ba iko wanda Allah ya ba iko yayi butulci ya ki zuwa to fa inna allaha kai ya dauka ya cuta ma Allah da wani abu Allah mawadaci ne daga talakai bai cuta mu kowa ba illa kansa to wannan hajji wanda yake rukuni ne guda da cikin rukunan addinin mu na musulunci guda 5 sai wani ya ce bai halatta a duke gwamnati ta wace ce ta mu ce yau musulmi nawa a gare mu Najeriya muna da sama da musulmi miliyan 100 sama da musulmi miliyan 100 a Najeriya don haka mai da ruwa rijiya barna ne sai kace musulmin nan addinin su babu ruwanka da shi baka diba dukiyar su kai addinin don Allah ka cuce mu ko baka cuce mu ba ka cuce mu ku diba irin falalar da annabi ya faɗi game da hajji annabi sallallahu alaihi wa sallama yace man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu duk wanda ya tafi yayi hajji bai yi maganganun banza ba maganganun alfasha na mata sannan bai yi wani aiki na fasikanci ba to zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ma'ana zai dawo gida duk zunubinsa an wanke mai manya da ƙanana duka zai dawo ka yadda kasar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi da zunubi ko ƙwaya guda to haka duk wanda ya yi hajji na ƙwarai to zai dawo gida bai da ko ƙwara zunubi guda don an wanke mai to wannan alheri abba a taimaka mana mu yau cikin wani hadisi shi ma sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce hajjun mabrurun laysa lahu jazaa'un illa aljanna hajji barrantacce wanne ne hajji mabruri hajji da an kai an haƙari ba a saba ma Allah cikin sa ba shine hajji mabruri hajji mabruri bai da sakamako wurin Allah in banda aljanna to aljanna ce ake bakin cikin mu mu samu an ce ba za a taimaka mana mu samu aljanna ba jama'ar rowa ta kai rowa ko bata kai ba rowa ta kai rowa sannan mu da an ka hana mu samun wannan falala an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba shi yasa kaga shi mallam Muhammadu ko da ya hau kujera hajji 750 take amma yace ya cire tallafi yanzu gwamnati ta cire hannunta sai kujera ta koma mana miliyan 1.5 to yanzu in dai za a tafi bana to insha Allah sai ka aza miliyan 2 da wani abu kujera za ta kai an cuce mu musulmi ko ba a cuce mu ba an yi muna rowa ko ba a yi muna ba sai an ka ce kuma ba wannan ɗaya ba mutane ga shekara akalla ba aksara ba akalla mutum 60,000 suna tafiya hajji daga Najeriya over 60,000 people suna tafiya hajji yanda Allah ya yi ma'ana ko ga hankali a aji addini ko ga hankali ya yi ma'ana ka tura mutanenka wata ƙasa wadda kashi 60 ko 70 bisa 100 na mutanen nan ba su saba zuwa ba mutum 60,000 ka tura su wata ƙasa babu wasu waɗanda za su yi musu jagoranci ƙasar nan a ƙyale su a gargaɗa su an gargaɗa shanu ya yi ma'ana sai an ka ce fara government delegation an kashe hajji an kashe jagora alhazai an kashe tun zamanin wai sa amirul hajji manzon Allah shekara ta tara ya tara alhazai sai ya sa abubakar shine amirul hajji shekara 10 ya jagoranta da kansa to manzon Allah ya fara amirul hajji sai an ce an kashe amirul hajji to muna nan cikin wannan sululi sai ga world cup ya taho wasa ta duniya me matsayin wasa shiririta
to sai mun ka ga an naɗa federal government ɗin da ta ce ta kashe delegates na aikin hajji ba ta taimakawa, sai mun ga an naɗa high power delegation, federal government delegation su raki 'yan wasa a ta yi ayo ta mola a dawo. Yanzu wasan ƙwallo ta fi aikin hajji ga Mallam Muhammadu. Akwai ban mamaki, ba haka an kaso ba ƙanin miji fi miji kyawo. Ya yi ma'ana ƙanin miji fi miji kyawo? Ba haka an kaso ba. Mallam Muhammadu sai ya tura delegates mai ƙarfi, ministoci da manyan ma'aikatan gwamnati, an ka ba su estakot mai ƙarfi, daloli namu wanda muke da haƙƙi, ni bello yabo nake da haƙƙi, an ka ba su a ta yi a rake 'yan ƙwallo su yi ƙwallo su dawo, amma in za a haƙƙi hajji ba kowa ya ta yi on his own, ba hannun gwamnati. Wallahi ka san ko ban ce Allah shi isa min bayyana ka cikin zuciyata na faɗi, balle duk bayyana ni ce Allah shi isa mini. Kufa Allah shi isan muna. An yi muna rowa ko ba a yi muna rowa ba? An yi muna rowa. Mafi munin rowa ga shugaba. Daga 'yan majalisa sai mu kai musu hadisin ga na Jabir. Annabi ya cire shugaba saboda rowa. Don haka duk shugaban da ya zama rowaci, kuma rowa hatta kai ga haƙƙin Ubangiji, kuma haƙƙi na farilla, rukuni guda da cikin rukunin musulunci, ai babu abin da ya kamata a cire mutum da shugabanci kamatai. To yanzu ga malamanmu, na ji wasu malamai suna cewa Mallam Muhammadu mutum ne mai karɓar shawara, yana saurarin shawara. To kuwa Allah ku te ku bashi shawara, wannan abu da ya cutar da musulmi ko bai cutar da musulmi ba? Ya mai da tallafin nan ga aikin hajji, a dawo da kujerar amirul hajji, a dawo da federal government delegation, ku bashi shawara. In ko ba ku bashi ba, to bane an tahi mun san laifin ku ne, tunda ku ne ya mai shaida yana karɓar shawara, ashe kenan ku abba ku faɗa mai ba. To Allah ya shiryar da mu. To kun dai jiya bayyanar rowa, tabaraka wa ta'ala cikin alqur'ani yana cewa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihuna. Duk wanda an ka tsare daga rowar rayuwarsa, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah ka ba mu babban rabo. Duk waɗanda an ka tsare daga rowar rayuwarsu, ashe kenan kowace rayuwa tana da rowa, sai dai wasu da Allah ya zaba sai ya tsare su daga rowar rayuwarsu. To duk wanda an ka tsare daga rowar rayuwarsu, to waɗannan su ne masu samun babban rabo. To menene mafhumul mukhalafa na wannan ayar? Ashe kenan duk waɗanda ba a tsare daga rowar rayukansu ba, to waɗannan ba su da rabo. Shine mafhumul mukhalafa. Muna tare? To Allah ya shirye da mu, Allah ka raba mu da rowa. Kun jiya, don haka in ba ku son alkiyama ta yo kusa, to ku rinka kyauta, kar ku zama ruwata. Yin rowa yana daga cikin abin da ke kusanto alkiyama. Allah ka shiryar da mu. Sai alama ta 50 daga cikin alamomin alkiyama, mutuwar salihan bayi. Mutanen kirki su mutu a bar 'yan ballaja'u. Mutanen kirki su mutu a bar mutanen banza. Dama hadisai sun tabbata, za mu kai gare su insha Allah ta'ala. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba matuƙar duniya bisa ban ƙasa akwai mai la ilaha illallah, ko ku akwai mai ambata sunan Allah. Sai ya zan babu mai cewa Allah Allah, to a kansu alkiyama za ta tsayi. To shine salihan bayi, inda duk kun ga mutanen kirki na mutuwa, to ku shiga taitayinku, alama ce da cikin alamomin alkiyama. Shi kuma wannan ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare su. Abdullahi yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu hatta ya'khudha Allahu sharidatahu min ahli al-ard fayabqa fiha ajajatun ko ajajun, duk guda ne, ko kace ajajatun ko ajajun. La ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkara. Subhanallah. Ma'anar wannan hadisin, Abdullahi dan Amr ibn al-As yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tsaya ba hatta ya'khudha Allahu sharidatahu, sai Allah ya karbi zababbun mutanensa. Sharida ai khiyarahu, sai Allah ya karbi zababbunsa min ahlil ard cikin mutanen duniya. Duk inda wani mutumin kirki yake, Allah ya rinka yi musu dauke ɗaiɗai,
kaji ya mutu yau gobe gari kaza mutumin kirkin da suka mutu jibi wancan haka dai har a waye gari ba sauran mutumin kirki ko kwaya guda bisa ban kasa shine ma'anar la taqumu sa'atu hatta ya'khudha Allahu shari'atahu min ahli al-ard alqiyama ba za ta tsaya ba sai Allah ya karbi zababbunsa da cikin mutanen duniya fa yabqa fiha ajajatun sai mutanen banza su rage kiyoshin shari'atun khiyarun su wane ne kiyoshin su mutanen banza sai mutanen banza su rage su ɗaya za su kasancewa bisa ƙasa la ya arifuna ma'arufan ba su sanin abin alkhairi balle su aikata wala yunkiruna munkaran hakan ga koda munkari an kai kuma ba su musun munkari tunda su ma ciki ne suke to akan irin su alkiyama za ta tashi don haka ga mutuwar salihan bayi yana da cikin asharadus sa'a wannan hadisi ne sahihi Imam Ahmad ya ruwaito cikin littafinsa al-Musnad da Imam Hakim cikin littafinsa Mustadrak al-Sahihain hadisi ne tabbatacce Allah ya kara ma annabi tsira da aminci don haka inda duk kun haga mutanen kirki suna mutuwa ana barin yan ballaja'u to ku yi tsoro alama ce da cikin alamomin alkiyama daga cikin alamomin yan ballaja'u annabi ya ce la ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkaran ba su sanin abinda alheri balle su yi sannan ba su musu in an ka duk komi in ka iya kai shirka bisa titi ba ruwan su ma ai mushrikan ne kaga ashe kenan daga cikin alamomin miyagun mutane a jajatun miyagun mutane barin wa'azi barin umarni da aikin alkhairi da hani daga munkari alama ce daga cikin alamomin miyagun mutane da za su ragewa daga baya waɗanda alkiyama za ta tsaya a kansu don haka ashe wajibi ne a tahi tsaye ga umarni da aikin alkhairi da hani daga munkari Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin Ali Imrana yace duk al'ummomin da an kai duniya al'ummar manzon Allah ita tafi saboda ayyuka biyu ko uku da suke aikatawa akan haka Allah ya fifita al'ummar manzon Allah akan sauran al'ummomi tabaraka wa ta'ala yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa yuqimus salata wa tu'minuna billah tabaraka wa ta'ala yace kuntum kun kasance ya ummata muhammadin ya ku al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama kun kasance khaira ummatin mafificiya al'umma ukhrijal linnas da anka fitar da duk al'ummomin da kun kasa a cikin mutane ku ne mafifita inji Allah mun gode ma kaman mai tambaya yayi tambaya Allah da min mun ka tsere masaura yace kuntum khayra ummatin ukhrijal linnas ta'muruna bil ma'ruf saboda kuna umurni da aikin alkhairi watan hauna anil munkari kuma kuna hani daga munkari wa tu'minuna billahi kuma kuna imani da Allah wadanga abubuwa guda uku su hunka tsere masaura da su imani tsayayye da aggare mu al'ummar manzon Allah sallallahu ba irin imani ya ko ba yahude ko yace ma imani gobe kana gaje cikin wani talalabiya ta shirka da kafirci amma al'ummar manzon Allah mushrikan cikin su ba su da yawa Allah ya tsare mu daga shirka ba yana daga cikin ashiradus sa'a ba wata bangare na al'umma ta sai sun koma shirka sun hade da mushrikai sun kama tsafi to Allah ya tsare mu to kun ji waɗanga abubuwa da su ne mun ka tsare to in mun ka aje su fa ashe mun koma ɗaya da waɗancan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi kuna imani da kuna umarni da aikin alkhairi kuna hani daga abin da baya da kyau sannan kuna imani da Allah sai Allah ya ce wallahu amana ahlul kitabi lakana khairan lahum da ahlul kitabi sun yi imani irin yadda kun kai da ya fi musu alheri minhumul mu'minuna daga cikin su akwai mu'minai su ahlul kitabi ba dukkan su an mayagu ba wa aktharuhumul fasu amma yawan su dai fasikai ne fiski babba kuma kafirai ma'ana mai ma'anar kafirci Allah ka shiryar da mu don ka gani umarni da aikin alkhairi jama'a da hani daga munkari yana daga cikin alamomin mutanen kirki sannan barin umarni da aikin alkhairi a ba hani daga munkari yana cikin alamomin miyagun mutane shi yasa ayoyi da yawa da hadisai masu yawa ingantattu sun yi umarni da a tahi tsaye ga umarni da ake alheri in an ka ga wawaye suna wauta ku waɗanda ba wawaye ku kama hannuwansu don in bala'i ya zo ba su ɗaya zai tsaya gare zai game kowa to ku hana mu wawaye wauta ma wasu saɓan Allah ku hana mu saɓa ma Allah kasu jawo muku bala'i akwai al'umma su kutum da Allah ya ɗebe mu albarka saboda me saboda barin wa'azi kawai
tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani daud wa isa ibn maryama zalika bima asaw kanu ya'tadun sai yace kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi isa ma kanu yaf'aluna la innal ladhina kafaru an tsine mu waɗanda na kafirta min bani isra'il da cikin bani isra'ila ala lisani daud akan halussan annabawansu annabi daud alayhi salam wa isa ibn maryam da annabi isa bani isra'ila na zamanin annabi dawuda da na zamanin annabi isa Allah ya ce an tsine musu ta harshen annabawansu zalika bima asawmi sun kai Allah ya ce saboda sabun da sun kai wa kanu ya tadun kuma sun kazo suna tsallake iyaka menene sabun da tsallake iyakar Allah ya ce kanu la yatana hauna an munkarin sun kasance ba su hani daga mugun abu fa'alu wanda sun ka aikata ba su wa'azi ashe kenan akan rashin wa'azi kawai an ka tsine musu albarka don haka duk al'ummar da sun ka zanna ana banna ba su wa'azi to su ma irin wannan la'ana za ta sauka gare su Allah ya gafarta wa malamin musulunci kuma ministan gwamnatin tarayya Dr. Fantami yace ranar da duk azzalumi yayi zalunci an ka kasa kallon koyar idanu ne a ce mai kai azzalumi kai zalunci yace to wallahi kazan cikin ƙasa yahi kazan samanta ma'ana ya zan kana cikin kabari ya hima a ce kana duniya haka Fantami ya ce don haka ya Allah bari in yi addu'a irin wadda Fantami ya yi Allah kakka kai ni ranar da azzalimi zai yi zalunci in ji tsoron kallon koya ido na in ce ka yi zalunci ga wani nan lokacin mallam Muhammadu lokacin da yana neman ƙuri'a mi alƙawarin da ya yi mana wanda ya ruɗe mu da shi ya ce ba zan ci amanar ku ba zan ga an ci amanar ku in ƙyale ba haka mallam Muhammadu ya haɗi ko ba haka yace ba tsakaninku da Allah a cire so a cire ki a cire siyasa yanzu nan ba mahalli masallaci muke ga littafin Allah gaba gare mu ba magana siyasa a tsakaninku da Allah mallam Muhammadu ya ci amana ko bai ci amana mu ba to yana alƙawarin da mallam Muhammadu ya ce ba zan ci amana ko ba ko ba zan ga an ci amana ko in kyale ba to kai ka ci sannan yanzu ga tana ana ci kuma ka kyale me dalilin sa wai waɗanda annan suna zaluntar wai ƴan uwansa ne don haka shi bai yadda a kashe su don Allah hukama ka ba ƴan uwansa ne don haka bai yadda a kashe su ba amma ya yadda su kashe mutane don haka cin amana ta fito ko bata fito ba to mallam Muhammadu ka zalunce mu Allah ka isan mu na gare ka mallam Muhammadu ka zalunce mu Allah shi isan mu na gare ka mallam Muhammadu ka zalunce mu Allah ka isan mu na gare ka ya ci amanan mu kadiba yadda ana wa mutane kashin kiyashi kuma yanzu abu ge ka a hana maka kuka shi ana yi jiya na ga wasu mutanen Katsina sun fito zanga-zanga su nuna bacin ransu game da abinda yan fashi kai musu sun masu satan mutane suna tafiya da su cikin daji sai an ka tura sojoji ashe gwamnatin tarayya tana da sojoji sai an ka tura sojoji jama'a bayan Allah da na fito su nuna bacin ransu sai an ka tura sojoji sun haka kashe mutum sun haka kashe wasu an ka jikkata wasu an haka kama wasu wai ashe gwamnati tana da sojoji wai don Allah me yasa gwamnati ba ta tura sojoji inda waɗanga masu ta'addanci yanzu da wanda ya fito yayi zanga-zanga ya nuna bacin ransa game da ta'addancin da aka yi masa da wanda ake wa ta'addanci dan ta'addawa ya kamata a tura masa sojoji to amma kaga wanda ake wa ta'addanci kuma shi an ka tura masa sojoji zamanin mallam Muhammadu yan ta'adda su cikarin su ba babbaka suna da dan uwa babba to Allah ka karya shi mu gani kuma zai ba su kariya Allah ka karya shi ka kawo waɗanda za su hidda muna haƙƙinmu za muna rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu wannan ce amana ta yi yawa abu ge ka hana maka kuka yanzu ba 'yan ta'adda ake tura ma sojoji ba a'a waɗanda fito zanga-zanga dama so mataɓe ne yanzu an yi list na mutum 5 na gane shi an yi list na mutum 5 su yanzu gwamnati ta sa gaba cikin 5 ɗin nan kuma akwai bello yabo su gwamnati ta sa gaba na ga wani na hurjin musa wai za mu kawo tashin hankali ni ce kai sarkin makaryaci wannan aiki da haka tun baka shige shi ba bello ya buke wa'azi da ɗaya bello ya bai da rakon na yayi tashin hankali
don haka duk wanda ya ce bello yabo wai zai kawo tashin hankali wai ku ce makareci munafikin Allah sake wata ba mu kiyasa a halbe mu ba amma dai ga abinda doka ta ba mu daman mai to ba halbi ba ina da rayuwa 199 saura guda wallahi bai hana min yin abinda doka ta ba dama in lokacin da Buhari ya fito ya jagoranci zanga-zanga ta lumana ga abubuwan da su gamsu da su ba akwai gwamnati ko sannan an harbe shi to don Allah ku bassa sojoji ku sa mala'iku in mun ka hito amma sai mun hito wai 'yan siyasa ke turo mu kenan sanda Buhari ya shi ma 'yan siyasa da turo shi akwai wata daraja da Buhari ya shi Bello ya bi ita a Najeriya in an ka bincika na Buhari asali a Najeriya iyaka dama ɗaya ta ya samu yanzu wasu sani ko daga Buhari sai Bello ya bo ina da wani disqualification ina da wani abu da ya disqualifying ina daga hawan kujerar nan ba da shi na ma Buhari zama qualified ga hawan kujerar nan ta shugaban kasa to kun gani ga poster nan ta fara hitowa ta gwamna ko to wannan so mataɓe ce ba gwamna ake nufi ba shugaban kasa ake nufi shugaban kasa a bassa sojoji su halbe mu a sa mala'iku su halbe mu to Allah ya shiryar da mu don haka shine tabaraka wa ta'ala ce kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu ya fa'al tir da abinda sun kan suna don haka barin wa'azi jama'a Allah ya yi tir da waɗanda sun ka wa'azi cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'muruna bil ma'rufi wala tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allah an yab'atha alaykum azaban ko iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajabu lakum lalle ko dai ku yi umarni da aikin alkhairi ko ku hana mugun abu ma'ana ku yi wa'azi ayi umarni da aikin alheri a hana munkari ko kuma an yi kusa Allah ya saukan muku da azaba daga wurinsa ku yi ta addu'a Allah ya karba muku to sun haka mu kai can shikenan a kyale azzalumai su cigaba da zalunci ba mai magana wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun yi magana don haka a baccewa ya muci za mu kawowa a ce mutuwa za mu kawowa duk abin da za a ce an dade ba a ce ba wannan rashin kunya ne da rashin tabari da rashin imani zanga-zanga guda nawa Buhari ya zagoranta to wane lasin an gare shi na jagoranta zanga-zanga da mu ba mu da to aka mini barazana in dai da gaske kuna da sojoji ba masu zanga-zangar lumana ya kamata ku sama su Bello Turji ya kamata ku sama sojoji kattin banza ga abin da ya kamata ku yi nan kun kasa ana kashin mutane ana mata fyaɗe kashin kaskanci yanzu ku diba nan ƙauyen sabon birnin da ƙauyukan izu duk an kore hakimai Bello Turji ya kore hakimai ya sana shi da ya ƙare da ƙauyuka sai ina sai birni kuma an kasa mai komi kuma yana sa musu haraji wannan ƙauye miliyan 5 wancan ƙauye miliyan 3 kuma a taro a kawo mai kuma sojoji na nan sun kasa hana mai wai ba waɗanda an kare na illa su Bello yabo to Allah ya shiryar da mu to kun ji a mutuwar salihan bayi yana daga cikin alamomi na alkiyama hakan ga kuma bayan hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As akwai wani hadisi na biyu hadisin Amr ibn Shu'aib wanda ya karbo daga babansa daga mahaifinsa wane ne daga kakansa shi dai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ko yace annabi sallallahu alaihi wa sallama yace yati alannahi zamanun yugarbaluna fihi garbalatan yabqa minhum huthala qad marjat uhuduhum wa amanatuhum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yati alannahi zamanun wani zamani zai zo ma mutane can karshe kenan ko ashe zamanin annabi babu shi amma wani zamani yana nan tafi ga mutane
yugarbaluna fihi wanda za a rairaye mutane cikin wannan zamanin garbalatan rairaya kun san rairaya ko a rairaye a cire gorori daga gari to shine yugarbaluna fihi lokaci na nan tafi ga mutane da za a rairaye su cikin zamanin nan garbalatan rairaya yabqa minhum huthala datti kawai kazamta kawai ita za su rage duk mutanen kirki sai Allah tabaraka wa ta'ala ya dauke su sai a ba huthala me huthala arradi'u min kulli shay'in mummuna na komi huthalatun nas lalatattun mutane sai a rairaye duk mutanen kirki Allah ya dauki abinsa sai a bar lalatattu su dai sai manzon Allah ya ce qad marjat uhuduha alqawran su sun ca kuɗa da juna wa amanatun da amanonin su waɗanda za a bari ba ruwansu da alƙawari ba ruwansu da amana kaga irin shugabanninmu na yanzu ko duk alƙawarin da sun ka ɗauko wanda sun ka cika na yi alƙawari in na hau wata 6 kun san ni tsohon general nake in ji Mallam Muhammadu ni tsohon general nake na ba Boko Haram wata 6 to yan cikin shekara 6 da rabi ba ma Boko Haram ba ga ma wata takwarar Boko Haram kuma ƴan uwa ne ya izo mana ƴan uwa ne abu ya idarin caɓaya ko bai idarin caɓaya ba to haka cin hanci da rashawa an cika duniya da yaya za a maganin cin tsakaninku da Allah da yanzu ga zamanin Mallam Muhammadu zamanin gudura yau shi an kai cin hanci na ganganci yanzu ba hanci ba su hakkai canyewa su kai su wani da wani a kire ni in faɗi masu cin hanci cikin gwamnatin ga don Allah mai kira ya kira in baya sunan mahucin hanci kuma da daluluwa na ko da Mallam Muhammadu ya hau nawa bincika nawa aggare su yanzu nawa aggare su ko da Mallam Muhammadu ya cikin su ba wanda adda rabin miliyan ba wanda ya malki rabin miliyan yanzu they are running in billions to su haɗa mana sana'a min sun kai sun ka sabi kuɗin nan wace sana'a Mallam Muhammadu ya ba sun ka samu kuɗin ina sun ka tara kuɗi hanci a ci hanci a ci kunne a ci ido a ci baki a canya kai duka professional barayi amma da riga imani in ka gane su wadda kasan sahabban manzon Allah abin suke pretending kenan shi yasa ko kanin ubansu ba su iya taimako wai doka a ce sun yi sata ko ba to ai ko ku taimaka ko ya san ku barayi ne don gata nan gasatan nan ta bayyana to Allah ka shiryar da mu wannan hadisi shi ma irin wancan ne Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad da Hakim cikin Mustadrak don haka ka gani mutuwar salihan bayi a bar mutanen banza to alama ce daga cikin alamomin alkiyama Allah ka shiryar da mu sai alama ta 51 wani hayaki wanda zai tururi a sama ta yi tururin hayaki kamar yadda ya zo cikin alkur'ani suratul dukhan tabaraka wata'ala yana cewa wartaqib yawma tatis sama'u wartaqib yawma tatis sama'u bidukhanin mubin na'am yaghsha an-nas hadha 'adhabun alim tabaraka wata'ala yace fartaqib ka jira ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ka jira ya kai mai karatu ko mai saurare ka jira mi yawma tatis sama'u yayin da sama za ta zo bi dukhanin mubinin da wani irin hayaki bayyananne kowa sai ya ga wannan hayaki ya ga shan nasa hayakin zai lullube mutane Allah ya ce hadha azabun alimun ko hadha azabun alimun wannan hayakin azaba ce azaba ce mai radadi to wani irin hayaki ne Abdullahi dan Mas'udu yace wannan hayakin ai an yi shi har ya wuce ma dan Mas'udu kamar yadda ya tabar cikin Sahihul Bukhari dan Mas'udu yace khamsun qad madayna abubuwa 5 da Allah tabaraka wata Allah ya bada labarin cikin Qur'ani an yi su har sun wuce na farko al-lizam cikin ƙarshen suratu wacce yace faqad wa qad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama wacce sura ce
suratul furqan wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna alal ardi hauna a inda kun ƙaryata to da sannu wannan azaba zai kasance lizam yace to wannan azaba da Allah ya kira lizam an yi ta hatta wuce ga ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud. Hakan ga maganar Rumawa alƙawarin da Allah ya wa Rumawa yace alif lam mim gulibatir rum na'am gulibatir rum na'am fi أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون tabaraka wa ta'ala ya bude wannan sura mai albarka suratul rum da haruffa guda uku alif lam mim ko yace gulibatin rum an rinjaye rumawa kiristoci ne sai rikici ya hada su da farisawa waɗanda yake pagan kiristoci kaga addinin suna da asali lalata shi sun kai amma pagan ba wani addini ba wani annabi da ya aiko ma pagan ina fatar kun fahimta don hakan ga da ruma wanda da farisawa duk kafirai ne amma gara waɗannan da suke ahlul kitabi ne da waɗancan da yake suke pagan ne ina fatar kun fahimta to shine sai an kai kawance mutanen makka sai sun kai kawance da farisawa shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawance da rumawa su da addinin sa yake da asali illa sun yi corrupting ɗinsa to sai an kai yaƙi tsakanin rumawa da farisawa sai farisawan ga pagan sai sun ka rinjaye rumawa shine sai an kai rally wanda kasan ɗan siyasa ya ci zaɓe an kai rally cikin garin makka an ka zo an kai boris da mota da mashin da kaddara muku ne nake yi an ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa to abokan kawancin ku sun sha kashi sun ka ce yadda kun ka ga waɗancan da kuke ce ma arna maguzawa sun fatattake wannan addini to haka nan mu ma in taggan muna kafiran maka sun ka ce manzon Allah da sahabbansa mu ma haka nan za mu fatattaka ku an ka ce manzon Allah da sahabban sun ka shiga cikin kunci ran manzon Allah da sahabbai ya ɓaci akan wannan nasara da Allah ya ba farisawa akan romawa to don Allah ya lallashi manzon Allah sai ya sauko da farkon suratul rum sai ya ce gulibatin rum tabbas an rinjaye romawa quite alright an rinjaye su abokan kawancen ku su kun kai fata su ci nasara to Allah bai ba su ba ya ba abokan karawa su farisawa ko fi adanal ardi kuma cikin mafi kusancin ƙasa abinda adda ciwo kuma a zo gidanka a cika da yaƙi to nan kusa ga ƙasar romawa na an ka yaƙin kuma an ka ci romawa sai Allah ya ce amma hukuntar da hankalinku ya ku musulmi wahum su romawa ba da galibihin bayan rinjaye su da an ka yi su ya galibu da sannu su ma za su yi rinjaye za a sake sakan rawun na yaƙi to in an ka yi sakan rawun romawa za su rinjaye farisawa fi bid'i sinina wannan zai faru cikin shekaru yan kalilan bid'u da bakin 3 zuwa 9 ina fatar kun fahimta to shine da annabi ya karanta masa sahabbai wannan ayar sai sayyidina abubakar ya karanta ma mutanen makka wannan ayar sun kace to a zo a yi caca a sa kuɗi a sa raƙumi nawa kasa har abada roma ba za su rama wannan fatattaka da an kai musu ba abubakar ya ce wallahi za su rama sai an kasa bayan 'yan shekaru kamar shekara 7 ko sai an ka koma yaƙi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba romawa galaba akan farisawa sai ta dace lokacin da an kai wannan yaƙi daidai da lokacin da an kai yaƙin badar sai murna ta zama manzon Allah biyu ya ci kafiran makka su ko roma sun ci farisawa to don Allah ina roƙonku abu guda kuma ba ku ɗaya ba har jami'an gwamnati ba gwamnatin jihohi nika yana nufin gwamnatin tarayya musamman DG na SSS na tarayyar Najeriya don Allah ina roƙonku ku yi ƙoƙari ku samu tafsirin bello yabo na farkon suratul rum ku ji yadda ni fassara ayoyin ga da misalan da na kawo na yi tafsirin suratul rum 2011 immediately bayan ƙara zaɓen 2011 ku ji yadda na yi fassara su game da Goodluck da Buhari kowa Allah ku samu tafsir kasad na farko na tafsirin suratul rum ku ji yadda ni irin yadda ni caccaki Goodluck ne yabi Buhari ni ce kakku damu don an kashe mu 2011 za mu rama
2015 kuma ta zo mun karama sai dai rama ta koma mana bakin ciki to bello ya bunnan ne da ya salautar da rayata yanzu wani adda bakin buɗa ce in na to Allah ya shiryar da mu shine Allah ya ce fartaqib ka jira ya rasulullahi yawma tatis sama yannan da sama za ta zo bi dukhanin mubin da wani irin hayaki bayyananne ya ga shannas wanda zai rufe mutane hadha azabun wannan hayakin azaba ce mai zogi dan Mas'ud yace shi ma wannan ya wuce yaya abin ya faru kamar da Imam al-Bukhari ya kawo daga dan Mas'ud athar daga dan Mas'ud yace wannan ya faru farkon musulunci lokacin da ana Makka manzon Allah ya zo ya kira mutanen Makka ga addini sun ka saba mai sun ka fusatar da manzon Allah sai annabi ya musu bakar addu'a yace Allahumma inni alaihim bi sab'in ka sab'i yusufa ya Allah ka taimaka mini akan mutanen Makka da shekaru 7 na fari addu'a Allah ya wa mutane fari fara addu'a ce ko baka to wacce ba a wa mutane baka addu'a ba a wa shugabanni baka addu'a to ga ta manzon Allah yayi ce manzon Allah ba daidai yake ba kana ce to ai su waɗannan kafirai ne to had musulmi yawa hadisi na nan cikin sahihu Muslim hadisan Aisha tace cikin ɗakin nan na wani ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana Allahumma man waliya shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi ita kuma ya kai malamin fada zo fasara ita ko kafirai yawa ya Allah man waliya shay'an min amri ummati duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata ko wani irin al'amari ne babba ne ko karami fashaqqa alai ya tsananta musu fashquq alai Allah ka tsananta mai annabi ya baka addu'a ko bai ba to manzo Allah ya baka addu'a don haka wa hana bakar addu'a sannan wa annabi yawa wannan bakar addu'a shugabanni waɗanda ke jibintaka al'amarin mutane su tsananta musu mallam Muhammadu ya tsananta mana ko bai tsananta mana ba Allah ka san mallam Muhammadu ya tsananta mana Allah ka tsananta mai Allah ka san mallam Muhammadu ya tsananta mana Allah ka tsananta mai Allah ka san mallam Muhammadu ya samu cikin tsanani Allah ka sanya shi cikin tsanani don haka a turu sojojin muna nan muna jira wanda tsanani ya wuce halin da ake ciki wasu suna kashe wasu kuma an ce a kyale masu kashe su ta kashewa kenan akwai second class citizens ko to Allah ka canza mana da waɗanda sun kafe waɗannan Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka masu tausayin bayanka masu iya kare mana rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu waɗannan da sun kai ko oho da rayukanmu Allah kai ko oho da nasu rayuka sun yi ko oho da bukatocin talakawansu Allah kai duk bukatocinsu kada Allah ya biya musu su na duniya da na lahira duk abinda suke nema Allah kakka ba su abinda suke tsoro Allah ka hada su da shi to abu na biyu kenan ko al-lizam yace an yi ya wuce haka rumawa sai an ka zo an kai yaki ruma sun kashi farisawa dan Mas'ud yace an yi wannan ya wuce sai abu na uku dan Mas'ud yace badasha tabaraka wata'ala yana cewa yawma nabdishul badashatal kubra inna muntaqimun Allah tabaraka wata'ala yace ka tuna musu yawma nabdishu yanin da zamu yi damqa albadashatal kubra damqa mafi girma inna muntaqimun lalle mu masu azaba ta ramuwa muke inji Allah yaushe ne yawma badashatal kubra dan Mas'ud yace yaushe ne yawma badashatul kubra yanin damqa mafi girma dan Mas'ud yace damqar da Allah ya wa kafirai ranar da an kai yakin Badar duk wani mai cika da batsewa cikin kafiran Makka ranar Badar Allah ya bada sa an ka kashe shi gumagumai 70 an ka kashe an haka musu 70 to dan Mas'ud yace abinda ya faru ga kafirai ranar da an kai yakin Badar an ka fatattake su ita ce yawmal badashatul kubra an yi ta wuce sai kamar tabaraka wa ta'ala yace iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar Allah ya ce alkiyama ta yi kusa kuma wuta ya cage dan Mas'ud yace wannan shi ma ya faru tun muna Makka annabi yayi addu'a sababiyar challenge inda kafirai inda annabi haki ga wata ne ya cage annabi ya addu'a wata ya tsage biyu yace an yi shi ya wuce to haka dukhan wannan hayakin shi ma an yi shi ya wuce
lokacin da ana Makka dan Mas'ud yace kafiran Makka sun ka saba manzo Allah sai manzo Allah ya musu addu'a yace Allahumma ya Allah a inni alaihim ka taimaka mini akan su bi sab'in da shekaru 7 na fari ka sab'i Yusuf irin shekaru 7 na fari waɗanda an kai zamanin Annabi Yusuf an yi fari zamanin Annabi Yusuf ko ba a yi ba to irin farin nan shekara 7 ko yayyafin ruwa Allah ka wa Makka irin haka nan sai ku Allah ya karba addu'an manzon Allah sai da an ka shekara 7 jerin juna ko yayyafi ba a yi ba Makka yunwa ta kama su sun ka shiga cikin matsanancin hali sai da ta kai ga kasusuwan mushe da kashi suke ci saboda yunwa dan Mas'ud ya ce to sababbiyar wannan yunwa da ta kawo mutanen Makka in ka daga kai sama saboda yunwa sai ga hayaki alali ba hayaki da yunwa ce dan Mas'ud ya ce to shine hayakin da Allah yake nufi fartaki bai mata ta sama bi dukhanin an shi har ya wuce wannan shine fahimtar dan Mas'ud Allah shi mai rahama amma Abdullahi dan Abbas abokin dan Mas'ud yace a wannan hayakin baiwa da zowa ba karshe gabanin tsayuwar alkiyama Allah zai fito da wannan hayaki sama za ta turnuke da hayaki kowa ya ganshi wallahu a'lam ko dai wace iri ce dai yana da cikin asharatus sa'a hayaki wanda zai turnuke sama ina fatar kun fahimta to lokaci ko to sai mu tsaya nan subhanallahi to mun tsaya alama ta nawa 51 ko to madalla in Allah ya kai mana rai rana wato insha Allah ta'ala sai mu tashi ta 52 to madalla in jin da ba ku manta da addu'ar da sarkin musulmi ya ce ayi ba komi akai ayi addu'a in an yi sallah ayi kunuti jama'a muna cikin bala'i ko ba mu ciki to kuma ranar juma'a sa'a ta ƙarshe ta ranar juma'a tana cikin lokacin da ake tsammanin karɓa addu'a ku daga hannuwa mu yi addu'a ya Allah ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram ya qadiyal hajati ya kashifal balwa ya mujibal mudtarri idza da'a ya badi as-samawati wal ardi ya man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi ya azizu ya hakimu ya qahhar ya sami addu'a Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi Allah muna tawassuli da sunayenka kyawawa don siffofinka madaukaka waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba Allah muna tawassuli da karatun da muke wa littafinka Al-Qur'ani Allah don sirrukan da kasa cikin Qur'ani Allah don soyayyar da ke tsakaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ka saukar mu da Al-Qur'ani Allah kaga halin da Najeriya take ciki Allah ka kawo mana dauki Allah kaga halin da kasar mu Najeriya take ciki Allah ka kawo mana dauki Allah ka gyara muna wannan ƙasa tamu Allah ka gyara muna wannan ƙasa tamu Allah ka kawo mana ɗauki cikin wannan ƙasa matsalolin da Najeriya ke fuskanta dangane da matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki da sauran matsaloli manya da ƙanana Allah ka magance muna su Allah ka magance muna su duk matsalar da Najeriya ke fuskanta Allah ka magance muna su waɗannan shugabanni da ka jarabce mu da su Allah in suna da rabon gyara Allah ka ba su iko su gyara cikin iliminka na gaibi in ka san ba su gyara Allah ka yi muna Allah ka tausaya mana ka ba mu shugabanni na gari masu tsoronka masu tausayin bayanka duk wanda bai da kudurin alkhairi gare mu Allah kakkasa ya ga alheri mugun tanadi game da mu Allah ko game da addinin mu Allah ka karya shi kujerar da duk yake bisa gare ta Allah ka kare ta Allah ka sa ya bi kujerar da cikin kaskanci da wulakanci duk wani sharri da mai sharri ke kulla game da mu Allah ka kare mu ka mai da sharrin sa bisa ga kullo kansa duk mai kulla sharri da makirci game da mu Allah ka mai da sharrin nan bisa kansa Allah ka ba mu kariya Allah ka ba mu kariya Allah ka ba mu kariya waɗannan 'yan bindiga da na addabe mu Allah ka isa muna gare su Allah ka isa muna gare su Allah ka yi muna maganin su Allah ka yi muna maganin su Allah ka karya muna su Allah ka zagaye su da bala'o'i da fitintinu da tashin hankula ya Allah ka ga yadda annan suna azabtar da bayan ka babu gaira babu dalili Allah ka azabtar da su
Allah ka azabtar da su Allah ka azabtar da su kaga yadda annan suna kashe bayan ka babu da gairi babu da Allah ka kashe su mafi sharrin kashi Allah kaga yadda annan suna cin mutuncin mutane Allah ka ci mutuncin su Allah duk inda maboyarsu take Allah ka fi mu sani Allah ka bi su can da bala'o'i Allah ka zagaye su da bala'o'i Allah ka zagaye su da fitintinu da su da wanda duk ya daure musu gindi da wanda ke goyon bayan su da wanda ke taimaka musu da masu kai musu rahoto da waɗanda suke raba kuɗin nan da su duk wanda a tare da su Allah ka karya shi in mai kujera ne Allah ka karya kujeran nan tashi Allah ka sa ya bar kujeran nan cikin kaskanci da wulakanci jami'an tsaron da ke ba su labari ke taimakon su Allah ka karya su yan siyasar da a tare da su Allah ka karya su sarakunan gargajiyar da a tare da yan bindiga Allah ka karya su in fomo mata manya da kana duk wanda ka taimaka ma yan bindiga ga Allah ka karya shi Allah ka wulakanta su Allah ka kunyata su Allah ka kaskanta su Allah ka yi mana maganin su Allah ka nuna musu kai ke da ƙarfi Allah ka nuna musu kai ke da iko Allah bayanka da sun ka kama sun ka tafi da su Allah ka ba su mafita duk wanda aga hannun yan bindiga Allah ka ba shi mafita Allah ka ba su mafita Allah ka kubutar da su Allah ka amintar da su Allah ka mayar da su cikin dangin su lafiya Allah ka ba su mafita waɗanda sun ka kashe musulmi da cikin su Allah ka gafarta musu waɗanda sun ka rauni Allah ka ba su lafiya waɗanda an ka ci mutuncin su Allah ka saka musu waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya muna roƙonka Allah ka shirye mu gaba ɗai cikin yan bindigan mun samu labarin akwai waɗanda annan suna ƙudurin tuba Allah ka taimake su su tuba waɗanda ba su da ƙudurin tuba Allah ka halaka mana su Allah ka halakar da su subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin